MG on the Ni na rage soyayya da hannun dama, ni komai zare a kanki amma idan na ga dama, shi jirgin soyayya zai iya daukar kuwa. Ni masoya kekin dace, ya bibiyata ake kadai ce, na zama abun fada kuma bana san mai rada a so. Mai suna ita ce nake yi wa soyayya, ni ko aina take ni zanje dan na shirya, ni komai nisa na gurin zanje ne niya. Ku biyo na abuna ku dai ku sha labari, soyayya a zuciyata ta tasiri, na samu wacce take so na ni dai na dace. Masoya ta ce akanta na zauce, komai na waya kwance a santa na ce, ita ce muradin raina. Kuna sana masu sauraro na bata makullin kauna ta rike min har a cikin ruhina, domin zaman mu akwai yarda idan ka gane mu da su da amana. Da ni da ita sam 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 babu rabewa cikin zuciyar mu. Na santa dan santa ya shige zuciyata, kamar kanwata dan ku ba na san laifinta. Ta nemi ni komai akan soyayya ba wasa ba, na samu kula gurin ta zan so ku yo duba. A bar kauna ta ce santa ba zan daina ba, tana zuciyata kullum dare da rana. Ita ɗai tilo ce zan baiwa dukan sirrina, komai za ta yi za ka gano ta tana bikina. Wai ba daga nan ma akan ce zarafa ta bar bunu, mai kyawu ce idan ka gane ta tana da idanu. In za mu rabu ba ta so sai ta rike min hannu, wai zan bar ta ita kaɗai san ba ta jin daɗi. Abun mamaki idan da nisa ta dinga zumuɗi, ba na nan sai ta ce komai bai mata daɗi.